ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Duniya abin tsoro, rayuwa abin tsoro, talauci ya kama ƙasar mu muna cikin masifa. Iye, gaskiya ne yaya, kayi jan wuya yaya. Ɗazufa kuɗin da za a sa magi a miya aka tambaye ka a gida amma ka hana. Don kuma ka zo kana ta sheƙi aya da kai da budurwarka kana kashe kuɗi ko? Wallahi ya zama dole sai na katse wannan farin cikin naku. Yanzu me ya kamata na yi ne ma, bara in yi tunanin muguntar da zan shirya ma yaya. Yadda kuka shiga cikin farin cikin nan kuka manta da talaucin da ake fama da shi a gidajen iyayenku. To yanzu ya zama dole sai na ƙirƙiri abin da zan rusa muku farin cikinku. Bari in gani me zan yi muku nema. Kamata yayi na tafi a hankali na sa neck out a wandon budurwar tasa. Ko kuma ka idan ne haka za su iya gano ni kafin na bar wajen. Ya zama dole dai sai na ƙirƙiri wata sabuwar hanya wadda ba wanda zai san wane ne ya aikata. Yawwa, bari in yi amfani da wancan kwandon. In je in ajiye shi a wajen sai in kifa neck out ɗin a kai. In ya so koda ya tashi ba za a ga kowane ne ya ajiye ba. I don't want peace. I want problems always. Jesus is Lord. Wayya aka har yanzu neck out ɗin nan bai tashi bane, ko dai ban kunna wutar bane. Bari in je in duba in gani. Shi yasa dama aka ce ka shuka alkhairi.